ka sa kiɗa. Yar ate sarbin shagon waya mai kamfani Alhaji Rufa'i ne. Wani buwayi kar da ɗabinin buga waka kar da na wahala. A kamfanin namu yayi ɗaukaka kaya ya kunci kar da mu wahala. Alhaji Rufa'i baka da matsala kana da kirki baka da mushkila. Kan gode Allah wanda ya yi maka Alhaji Rufa'i kai ka ɗaukaka. Sira sadati rabbi ka yau da gurin sa annabi mai birnin maka. Ale sahabbai rabbi hada duka gare musu ne karshen ɗaukaka. Alhaji Rufa'i ya rike annabi ya rike Allah su ne warraka. Yau kamfanin naku ya yi ɗaukaka muna ta murna Allah ya yi dade. Kusu a shagon namu akwai waya ku tambaya mu ne da kwatan waya. Ko wace seri za ku yi tambaya kuna da dama kun zo maliya. Kusan da jirgi baya yin jira Alhaji Rufa'i shi ne maliya. Ku zo da sauri kar ku tsaya jira kusan da shagon namu akwai waya.